Tabbas wannan babban abin takaici ne duba da abin da yake shirin faruwa a wannan masana'anta ta Kannywood. Abin da yake matuƙar bani mamaki shine rayuwar sarkin waƙa da kuma rayuwar Dauda da muka huta rara. Tabbas rayuwar sarkin waƙa da rayuwar Dauda da muka huta rara akwai ban abin al'ajabi tare da kuma sarki Nura M Inuwa. Za mu fara da Naziru sarkin waƙa kafin mu garzaya mu je wajen Dauda da muka huta rara kuma mu ƙara komawa asalin wajen Nura M Inuwa. Tabbas rayuwa ta musamman idan har muka ɗauko muka yi duba da al'amarin yadda duniya take a halin yanzu, za mu ce tabbas rayuwar tasu tana cike da wani abubuwan al'ajabi. Duba da labarin da za mu baku za ku tabbatar da zancen da muke faɗa dalla-dalla sanka-sanka. Akwai yiwuwar Nura M Inuwa ya kere dukkan waɗannan mawaƙa guda biyu da kuke kallo. Duba da rayuwarsu da rayuwarsa akwai bambanci. Bari mu fara da asalin tarihin da muka ji a game da sarki mai zamani wato sarkin waƙa. Duk da cewa Nura M Inuwa shine asalin mahadi, amma labarin shine za mu fara da shi dalla-dalla ta yadda za ku fahimta yadda za ku gane. Da farko dai Naziru sarkin waƙa haifaffe ne a garin Kano. Tabbas garin Kano gari ne mai tarin jama'a. Akwai unguwanni da dama kamar yadda za mu lissafo muku, sannan kuma akwai kasuwanni da dama. Da farko dai wata rana da na tafi Kano ba zan manta ba, na wuce Sauna na je na 'Yan Kaba. Sauka na 'Yan Kaba na ce kai zan shiga Saunan nan na ga me yake faruwa a Sauna. Na shiga cikin Sauna ba zan manta ba, na yi kwana ɗaya a Sauna na tafi har can inda ake fasa dutse wato Kurosha. Daga nan na zagayo na dawo sai na zo ni tashar 'Yan Kaba na tafi bayan 'Yan Kaba na tafi wani anguwa da ake ce masa Tokarawa. Bayan na fito a Tokarawa na tafi wajen Cross na tafi Dakata. Daga Dakata na hau kan mashin ba zan manta na shiga Tishama. Da na fito a Tishama direct ban tsaya a ko ina ba, na wuce na tafi a anguwan da ake cewa Hotoro. A Hotoro kam na yawo sosai, na shiga Hotoro, Tsamiyar Boka, na shiga Farawa, na shiga dai unguwanni da dama. Daga nan na wuce na tafi Taroni, daga Taroni na shiga GRA. Fita na a GRA ke da wuya sai na garzaya na shiga Nasarawa. Na ga gidan gwamna. Gidan gwamna ya haɗu sosai. Daga nan na ce kai dole in tafi kofar gidan sarki. Na tafi kofar gidan sarki na ga abubuwan al'ajabi da dama a yayin da na wuce na ƙara zagayawa na tafi wanga anguwa mai tarin alfarma da tarin abubuwan mamaki. Wannan anguwa ne, wannan anguwar da na shiga. Na tafi anguwar shi ne ake kira da ƙofar Wambai, ƙofar Waika, ƙofar Na'isa, ƙofar Ɗan Agundi. Daga nan na garzaya na wuce na tafi gidan sarkin waƙa. Tabbas abin da na gani a gidan sarkin waƙa ya zo min da abubuwan mamaki tare da abin al'ajabi. Yayin da muka garzaya ɓangaren Dauda da muka huta rara kuwa a yau ake naɗinsa a matsayin sarkin waƙar sarkin Kano. Duk da cewa shi ne sarkin waƙar sarkin Kano, amma kuma hakan bai sa mutane sun ja da baya da al'amarin ba. Duba da yanayin yadda sarkin waƙar sarkin Kano ya zama na ɗaya a masana'antar da duka duniya baki ɗaya. Tabbas abin ya zo da abin mamaki tare da abin al'ajabi. Duba da yanayin yadda labarin da muke baku ya zo da abin mamaki. Akwai manya-manyan fadawa a bayansa tare da wata babbar mota gagaruma wato ƙirar Jeep, wacce ya siye ta kusan naira miliyan 300 ko 400 a yayin da ya tafi wajen taro aka masa naɗin sarkin waƙar sarkin ƙasar Hausa har ta kai ga manyan mawaƙa sun yi. A hakan ba mu tsaya a ko ina ba, muka ce muku za mu ci gaba da baku labarin Nura M Inuwa sarki mai zamani. Nura M Inuwa shi ne sarki mai zamani wanda ya kerawa, wanda ake kiran shi da mahadi, wanda masoyansa cincirin da suke jiran album ɗinsa mai tarin albarka tare da tarin alfarma. Duk da cewa labarin namu na tsayi sosai. Tabbas wannan babban abin takaici ne duba da abin da yake shirin faruwa a wannan masana'anta ta Kannywood. Abin da yake matuƙar bani mamaki shine rayuwar sarkin waƙa da kuma rayuwar Dauda da muka huta rara. Tabbas rayuwar sarkin waƙa da rayuwar Dauda da muka huta rara akwai ban abin al'ajabi tare da kuma sarki Nura M Inuwa. Za mu fara da Naziru sarkin waƙa kafin mu garzaya mu je wajen Dauda da muka huta rara kuma mu ƙara komawa asalin wajen Nura M Inuwa. Tabbas rayuwa ta musamman idan har muka ɗauko muka yi duba da al'amarin yadda duniya take a halin yanzu, za mu ce tabbas rayuwar tasu tana cike da wani abubuwan al'ajabi. Duba da labarin da za mu baku za ku tabbatar da zancen da muke faɗa dalla-dalla sanka-sanka. Akwai yiwuwar Nura M Inuwa ya kere dukkan waɗannan mawaƙa guda biyu da kuke kallo. Duba da rayuwarsu da rayuwarsa akwai bambanci. Bari mu fara da asalin tarihin da muka ji a game da sarki mai zamani wato sarkin waƙa.
duk da cewa Nura M Inuwa shine asalin Mahadi. Amma labarin shine za mu fara da shi dalla-dalla ta yadda za ku fahimta yadda za ku gane. Da farko dai Naziru Sarkin Waƙa haifaffe ne a garin Kano. Tabbas garin Kano gari ne mai tarin jama'a. Akwai unguwanni da dama kamar yadda za mu lissafo muku, sannan kuma akwai kasuwanni da dama. Da farko dai wata rana da na tafi Kano ba zan manta ba, na wuce Sauna na je ni 'Yan Kaba. Sauka na 'Yan Kaba na ce kai zan shiga Sauna nan na ga me yake faruwa a Sauna. Na shiga cikin Sauna ba zan manta ba, na yi kwana ɗaya a Sauna na tafi har can inda ake fasa dutse wato Kurosha. Daga nan na zagayo na dawo sai na zo ni a tashar 'Yan Kaba, na tafi bayan 'Yan Kaba na tafi wani anguwa da ake ce masa Tokarawa. Bayan na fito a Tokarawa na tafi wajen Cross, na tafi Dakata. Daga Dakata na hau kan mashin ba zan manta na shiga Tishama. Da na fito a Tishama direct ban tsaya a ko ina ba, na wuce na tafi a anguwan da ake cewa Hotoro. A Hotoro kam na yawo sosai, na shiga Hotoro, Tsamiyar Boka, na shiga Farawa, na shiga dai unguwanni da dama. Daga nan na wuce na tafi Taroni, daga Taroni na shiga GRA. Fita na a GRA ke da wuya, sai na garzaya na shiga Nasarawa. Na ga gidan gwamna ya haɗu sosai. Daga nan na ce kai dole in tafi kofar gidan sarki. Na tafi kofar gidan sarki, na ga abubuwan al'ajabi da dama a yayin da na wuce na ƙara zagayawa na tafi wanga anguwa mai tarin alfarma da tarin abubuwan mamaki. Wannan anguwa ne, wannan anguwar da na shiga. Na tafi anguwar shi ne ake kira da ƙofar Wambai, ƙofar Waika, ƙofar Na'isa, ƙofar Ɗan Agundi. Daga nan na garzaya na wuce na tafi gidan Sarkin Waƙa. Tabbas abin da na gani a gidan Sarkin Waƙa ya zo min da abubuwan mamaki tare da abin al'ajabi. A yayin da muka garzaya ɓangaren Daura da muka huta rara kuwa, a yau ake naɗinsa a matsayin Sarkin Waƙar Sarkin Kano. Duk da cewa shi ne Sarkin Waƙar Sarkin Kano, amma kuma hakan bai sa mutane sun ja da baya da al'amarin ba, duba da yanayin yadda Sarkin Waƙar Sarkin Kano ya zama na ɗaya a masana'antar da duka duniya baki ɗaya. Tabbas abin ya zo da abin mamaki tare da abin al'ajabi, duba da yanayin yadda labarin da muke baku ya zo da abin mamaki. Akwai manya-manyan fadawa a bayansa tare da wata babbar mota gagaruma wato ƙirar Jeep, wacce ya siye ta kusan naira miliyan 300 ko 400 a yayin da ya tafi wajen taro aka masa naɗin Sarkin Waƙar Sarkin ƙasar Hausa, har ta kai ga manyan mawaƙa sun yi. A hakan ba mu tsaya a ko ina ba, muka ce muku za mu ci gaba da baku labarin Nura M Inuwa, sarki mai zamani. Nura M Inuwa shi ne sarki mai zamani wanda ya kerawa, wanda ake kiran shi da Mahadi, wanda masoyansa cincirin da suke jiran album ɗinsa mai tarin albarka tare da tarin alfarma. Duk da cewa labarin namu na tsayi sosai, tabbas wannan babban abin takaici ne, duba da abin da yake shirin faruwa a wannan masana'anta ta Kano. Abin da yake matukar bani mamaki shine rayuwar Sarkin Waƙa da kuma rayuwar Dauda da muka huta rara. Tabbas rayuwar Sarkin Waƙa da rayuwar Dauda da muka huta rara akwai ban abin al'ajabi, tare da kuma Sarki Nura M Inuwa. Za mu fara da Naziru Sarkin Waƙa kafin mu garzaya mu je wajen Dauda da muka huta rara, kuma mu ƙara komawa asalin wajen Nura M Inuwa. Tabbas rayuwa ta musamman, idan har muka ɗauko muka yi duba da al'amarin yadda duniya take a halin yanzu, za mu ce tabbas rayuwar tasu tana cike da wani abubuwan al'ajabi. Duba da labarin da za mu baku, za ku tabbatar da zancen da muke faɗa dalla-dalla, sanka. Akwai yiwuwar Nura M Inuwa ya kere dukkan waɗannan mawaƙa guda biyu da kuke kallo. Duba da rayuwarsu da rayuwarsa akwai bambanci. Bari mu fara da asalin tarihin da muka ji a game da sarki mai zamani wato Sarkin Waƙa. Duk da cewa Nura M Inuwa shine asalin Mahadi, amma labarin shine za mu fara da shi dalla-dalla ta yadda za ku fahimta yadda za ku gane. Da farko dai Naziru Sarkin Waƙa haifaffe ne a garin Kano. Tabbas garin Kano gari ne mai tarin jama'a. Akwai unguwanni da dama kamar yadda za mu lissafo muku, sannan kuma akwai kasuwanni da dama. Da farko dai wata rana da na tafi Kano ba zan manta ba, na wuce Sauna na je ni 'Yan Kaba. Sauka na 'Yan Kaba na ce kai zan shiga Sauna nan na ga me yake faruwa a Sauna. Na shiga cikin Sauna ba zan manta ba, na yi kwana ɗaya a Sauna na tafi har can inda ake fasa dutse wato Kurosha. Daga nan na zagayo na dawo sai na zo ni a tashar 'Yan Kaba, na tafi bayan 'Yan Kaba na tafi wani anguwa da ake ce masa
Tokarawa. Bayan na fito a Tokarawa na tafi wajen cross na tafi Dakata. Daga Dakata na hau kan mashin ba zan manta na shiga Tishama. Da na fito a Tishama direct ban tsaya a ko ina ba, na wuce na tafi a anguwan da ake cewa a Hotoro. A Hotoro kam na yawo sosai, na shiga Hotoro, Tsamiyar Boka, na shiga Farawa, na shiga dai unguwanni da dama. Daga nan na wuce na tafi Tarauni, daga Tarauni na shiga GRA. Fita na a GRA ke da wuya, sai na garzaya na shiga Nasarawa. Na ga gidan gwamna. Gidan gwamna ya haɗu sosai. Daga nan na ce kai dole in tafi kofar gidan sarki. Na tafi kofar gidan sarki, na ga abubuwan al'ajabi da dama a yayin da na wuce na ƙara zagayawa na tafi wanga anguwa mai tarin alfarma da tarin abubuwan mamaki. Wannan anguwa ne, wannan anguwar da na shiga. Na tafi anguwar shi ne ake kira da ƙofar Wambai, ƙofar Waika, ƙofar Na'isa, ƙofar Ɗan Agundi. Daga nan na garzaya na wuce na tafi gidan sarkin waƙa. Tabbas abin da na gani a gidan sarkin waƙa ya zo min da abubuwan mamaki tare da abin al'ajabi. A yayin da muka garzaya ɓangaren Daura da muka huta rara kuwa, a yau ake naɗinsa a matsayin sarkin waƙar sarkin Kano. Duk da cewa shi ne sarkin waƙar sarkin Kano, amma kuma hakan bai sa mutane sun ja da baya da al'amarin ba, duba da yanayin yadda sarkin waƙar sarkin Kano ya zama na ɗaya a masana'antar da duka duniya baki ɗaya. Tabbas abin ya zo da abin mamaki tare da abin al'ajabi, duba da yanayin yadda labarin da muke baku ya zo da abin mamaki. Akwai manya-manyan fadawa a bayansa tare da wata babbar mota gagaruma, wato ƙirar Jeep, wacce ya siye ta kusan naira miliyan 300 ko 400 a yayin da ya tafi wajen taro aka masa naɗin sarkin waƙar sarkin ƙasar Hausa, har ta kai ga manyan mawaƙa sun yi. A hakan ban tsaya a ko ina ba, muka ce muku za mu ci gaba da baku labarin Nura M Inuwa, sarki mai zamani. Nura M Inuwa shi ne sarki mai zamani wanda ya kerawa, wanda ake kiran shi da Mahadi, wanda masoyansa cincirin da suke jiran album ɗinsa mai tarin albarka tare da tarin alfarma. Duk da cewa labarin namu na tsayi sosai, tabbas wannan babban abin takaici ne, duba da abin da yake shirin faruwa a wannan masana'anta ta Kano. Abin da yake matuƙar bani mamaki shine rayuwar sarkin waƙa da kuma rayuwar Dauda da muka huta rara. Tabbas rayuwar sarkin waƙa da rayuwar Dauda da muka huta rara akwai ban abin al'ajabi, tare da kuma sarki Nura M Inuwa. Za mu fara da Naziru sarkin waƙa kafin mu garzaya mu je wajen Dauda da muka huta rara, kuma mu ƙara komawa asalin wajen Nura M Inuwa. Tabbas rayuwa ta musamman, idan har muka ɗauko muka yi duba da al'amarin yadda duniya take a halin yanzu, za mu ce tabbas rayuwar tasu tana cike da wani abubuwan al'ajabi. Duba da labarin da za mu baku, za ku tabbatar da zancen da muke faɗa dalla-dalla, sanka. Akwai yiwuwar Nura M Inuwa ya kere dukkan waɗannan mawaƙa guda biyu da kuke kallo. Duba da rayuwarsu da rayuwarsa akwai bambanci. Bari mu fara da asalin tarihin da muka ji a game da sarki mai zamani, wato sarkin waƙa. Duk da cewa Nura M Inuwa shine asalin Mahadi, amma labarin shine za mu fara da shi dalla-dalla ta yadda za ku fahimta, yadda za ku gane. Da farko dai Naziru sarkin waƙa haifaffe ne a garin Kano. Tabbas garin Kano gari ne mai tarin jama'a. Akwai anguwanni da dama kamar yadda za mu lissafo muku, sannan kuma akwai kasuwanni da dama. Da farko dai wata rana da na tafi Kano, ba zan manta ba, na wuce Sauna, na je na 'Yan Kaba. Sauka na 'Yan Kaba na ce kai zan shiga Sauna nan na ga me yake faruwa a Sauna. Na shiga cikin Sauna, ba zan manta ba, na yi kwana ɗaya a Sauna, na tafi har can inda ake fasa dutse, wato Kurosha. Daga nan na zagayo na dawo, sai na zo ni a tashar 'Yan Kaba, na tafi bayan 'Yan Kaba, na tafi wani anguwa da ake ce masa Tokarawa. Bayan na fito a Tokarawa na tafi wajen cross na tafi Dakata. Daga Dakata na hau kan mashin, ba zan manta na shiga Tishama. Da na fito a Tishama direct ban tsaya a ko ina ba, na wuce na tafi a anguwan da ake cewa Hotoro. A Hotoro kam na yawo sosai, na shiga Hotoro, Tsamiyar Boka, na shiga Farawa, na shiga dai unguwanni da dama. Daga nan na wuce na tafi Tarauni, daga Tarauni na shiga GRA. Fita na a GRA ke da wuya, sai na garzaya na shiga Nasarawa. Na ga gidan gwamna. Gidan gwamna ya haɗu sosai. Daga nan na ce kai dole in tafi kofar gidan sarki. Na tafi kofar gidan sarki, na ga abubuwan al'ajabi da dama a yayin da na wuce na ƙara zagayawa na tafi wanga anguwa mai tarin alfarma da tarin abubuwan mamaki. Wannan anguwa ne, wannan anguwar da na shiga. Na tafi anguwar
shi ne ake kira da ƙofar Wambai, ƙofar Waika, ƙofar Na'isa, ƙofar Ɗan Agundi. Daga nan na garzaya na wuce na tafi gidan Sarkin Waƙa. Tabbas abin da na gani a gidan Sarkin Waƙa ya zo min da abubuwan mamaki tare da abin al'ajabi. A yayin da muka garzaya ɓangaren Daura da muka huta rara kuwa a yau ake naɗinsa a matsayin Sarkin Waƙar Sarkin Kano. Duk da cewa shi ne Sarkin Waƙar Sarkin Kano, amma kuma hakan bai sa mutane sun ja da baya da al'amarin ba, duba da yanayin yadda Sarkin Waƙar Sarkin Kano ya zama na ɗaya a masana'antar da duka duniya baki ɗaya. Tabbas abin ya zo da abin mamaki tare da abin al'ajabi, duba da yanayin yadda labarin da muke baku ya zo da abin mamaki. Akwai manya-manyan fadawa a bayansa tare da wata babbar mota gagaruma, wato ƙirar Jeep, wacce ya siye ta kusan naira miliyan 300 ko 400 a yayin da ya tafi wajen taro aka masa naɗin Sarkin Waƙar Sarkin ƙasar Hausa, har ta kai ga manyan mawaƙa sun yi. A hakan ba mu tsaya a ko'ina ba, muka ce muku za mu ci gaba da baku labarin Nura M Inuwa, sarki mai zamani. Nura M Inuwa shi ne sarki mai zamani wanda ya kerawa, wanda ake kiran shi da Mahadi, wanda masoyansa cincirin da suke jiran album ɗinsa mai tarin albarka tare da tarin alfarma. Duk da cewa labarin namu na tsayi sosai, tabbas wannan babban abin takaici ne, duba da abin da yake shirin faruwa a wannan masana'anta ta Kano. Abin da yake matuƙar bani mamaki shine rayuwar Sarkin Waƙa da kuma rayuwar Dauda da muka huta rara. Tabbas rayuwar Sarkin Waƙa da rayuwar Dauda da muka huta rara akwai ban abin al'ajabi, tare da kuma Sarki Nura M Inuwa. Za mu fara da Naziru Sarkin Waƙa kafin mu garzaya mu je wajen Dauda da muka huta rara, kuma mu ƙara komawa asalin wajen Nura M Inuwa. Tabbas rayuwa ta musamman, idan har muka ɗauko muka yi duba da al'amarin yadda duniya take a halin yanzu, za mu ce tabbas rayuwar tasu tana cike da wani abubuwan al'ajabi. Duba da labarin da za mu baku, za ku tabbatar da zancen da muke faɗa dalla-dalla, sanka-sanka. Akwai yiwuwar Nura M Inuwa ya kere dukkan waɗannan mawaƙa guda biyu da kuke kallo, duba da rayuwarsu da rayuwarsa akwai bambanci. Bari mu fara da asalin tarihin da muka ji a game da sarki mai zamani, wato Sarkin Waƙa. Duk da cewa Nura M Inuwa shine asalin Mahadi, amma labarin shine za mu fara da shi dalla-dalla ta yadda za ku fahimta, yadda za ku gane. Da farko dai Naziru Sarkin Waƙa haifaffe ne a garin Kano. Tabbas garin Kano gari ne mai tarin jama'a, akwai anguwanni da dama kamar yadda za mu lissafo muku, sannan kuma akwai kasuwanni da dama. Da farko dai wata rana da na tafi Kano, ba zan manta ba, na wuce Sauna, na je na 'Yan Kaba. Sauka na 'Yan Kaba na ce kai zan shiga Sauna nan na ga me yake faruwa a Sauna. Na shiga cikin Sauna, ba zan manta ba, na yi kwana ɗaya a Sauna, na tafi har can inda ake fasa dutse, wato Kurosha. Daga nan na zagayo na dawo, sai na zo ni a tashar 'Yan Kaba, na tafi bayan 'Yan Kaba, na tafi wani anguwa da ake ce masa Tokarawa. Bayan na fito a Tokarawa, na tafi wajen Cross, na tafi Dakata. Daga Dakata na hau kan mashin, ba zan manta, na shiga Tishama. Da na fito a Tishama direct, ban tsaya a ko'ina ba, na wuce na tafi a anguwan da ake cewa Hotoro. A Hotoro kam na yawo sosai, na shiga Hotoro, Tsamiyar Boka, na shiga Farawa, na shiga dai unguwanni da dama. Daga nan na wuce na tafi Tarauni, daga Tarauni na shiga GRA. Fita na a GRA ke da wuya, sai na garzaya na shiga Nasarawa. Na ga gidan gwamna ya haɗu sosai. Daga nan na ce kai dole in tafi kofar gidan sarki. Na tafi kofar gidan sarki, na ga abubuwan al'ajabi da dama a yayin da na wuce na ƙara zagayawa, na tafi wanga anguwa mai tarin alfarma da tarin abubuwan mamaki. Wannan anguwa ne, wannan anguwar da na shiga, na tafi anguwar shi ne ake kira da ƙofar Wambai, ƙofar Waika, ƙofar Na'isa, ƙofar Ɗan Agundi. Daga nan na garzaya na wuce na tafi gidan Sarkin Waƙa. Tabbas abin da na gani a gidan Sarkin Waƙa ya zo min da abubuwan mamaki tare da abin al'ajabi. A yayin da muka garzaya ɓangaren Daura da muka huta rara kuwa a yau ake naɗinsa a matsayin Sarkin Waƙar Sarkin Kano. Duk da cewa shi ne Sarkin Waƙar Sarkin Kano, amma kuma hakan bai sa mutane sun ja da baya da al'amarin ba, duba da yanayin yadda Sarkin Waƙar Sarkin Kano ya zama na ɗaya a masana'antar da duka duniya baki ɗaya. Tabbas abin ya zo da abin mamaki tare da abin al'ajabi, duba da yanayin yadda labarin da muke baku ya zo da abin mamaki. Akwai manya-manyan fadawa a bayansa tare da wata babbar mota gagaruma, wato ƙirar Jeep,
wacce ya siye ta kusan naira miliyan 300 ko 400, a yayin da ya tafi wajen taro aka masa naɗin sarkin waƙar sarkin ƙasar Hausa har ta kai ga manyan mawaƙa sun yi. A hakan ba mu tsaya a ko'ina ba, muka ce muku za mu ci gaba da baku labarin Nura M Inuwa sarki mai zamani. Nura M Inuwa shi ne sarki mai zamani wanda ya kerawa wanda ake kiran shi da Mahadi, wanda masoyansa cincirin da suke jiran album ɗinsa mai tarin albarka tare da tarin alfarma. Duk da cewa labarin namu na tsayi sosai, tabbas wannan babban abin takaici ne duba da abin da yake shirin faruwa a wannan masana'anta ta Kannywood. Abin da yake matukar bani mamaki shine rayuwar sarkin waka da kuma rayuwar Dauda da muka hutu rara. Tabbas rayuwar sarkin waka da rayuwar Dauda da muka hutu rara akwai ban adun al'ajabi tare da kuma sarki Nura M Inuwa. Za mu fara da Naziru sarkin waka kafin mu garzaya mu je wajen Dauda da muka hutu rara, kuma mu ƙara komawa asalin wajen Nura M Inuwa. Tabbas rayuwa ta musamman idan har muka ɗauko muka yi duba da al'amarin yadda duniya take a halin yanzu, za mu ce tabbas rayuwar tasu tana cike da wani abubuwan al'ajabi. Duba da labarin da za mu baku za ku tabbatar da zancen da muke faɗa dalla-dalla, sanka. Akwai yiwuwar Nura M Inuwa ya kere dukkan waɗannan mawaƙa guda biyu da kuke kallo. Duba da rayuwarsu da rayuwarsa akwai bambanci. Bari mu fara da asalin tarihin da muka ji a game da sarki mai zamani, wato sarkin waka. Duk da cewa Nura M Inuwa shine asalin Mahadi, amma labarin shine za mu fara da shi dalla-dalla ta yadda za ku fahimta, yadda za ku gane. Da farko dai Naziru sarkin waka haifaffe ne a garin Kano. Tabbas garin Kano gari ne mai tarin jama'a, akwai anguwanni da dama kamar yadda za mu lissafo muku, sannan kuma akwai kasuwanni da dama. Da farko dai wata rana da na tafi Kano ba zan manta ba, na wuce Sauna na je na Yan Kaba. Saukana a Yan Kaba na ce kai zan shiga Sauna nan na ga me yake faruwa a Sauna. Na shiga cikin Sauna, ba zan manta ba, na yi kwana ɗaya a Sauna, na tafi har can inda ake fasa dutse wato Kurosha. Daga nan na zagayo na dawo, sai na zo ni a tashar Yan Kaba, na tafi bayan Yan Kaba, na tafi wani anguwa da ake ce masa Tokarawa. Bayan na fito a Tokarawa na tafi wajen Cross, na tafi Dakata. Daga Dakata na hau kan mashin, ba zan manta na shiga Tishama. Da na fito a Tishama direct, ban tsaya a ko'ina ba, na wuce na tafi a anguwan da ake cewa Hotoro. A Hotoro kam na yawo sosai, na shiga Hotoro, Tsamiyar Boka, na shiga Farawa, na shiga dai unguwanni da dama. Daga nan na wuce na tafi Tarauni, daga Tarauni na shiga GRA. Fita na a GRA ke da wuya, sai na garzaya na shiga Nasarawa. Na ga gidan gwamna ya haɗu sosai. Daga nan na ce kai dole in tafi kofar gidan sarki. Na tafi kofar gidan sarki, na ga abubuwan al'ajabi da dama a yayin da na wuce na ƙara zagayawa na tafi wanga anguwa mai tarin alfarma da tarin abubuwan mamaki. Wannan anguwa ne, wannan anguwar da na shiga. Na tafi anguwar shi ne ake kira da kofar Wambai, kofar Waika, kofar Na'isa, kofar Dan Agundi. Daga nan na garzaya na wuce na tafi gidan sarkin waka. Tabbas abin da na gani a gidan sarkin waka ya zo min da abubuwan mamaki tare da abin al'ajabi. A yayin da muka garzaya bangaren Dauda da muka hutu rara kuwa, a yau ake naɗinsa a matsayin sarkin wakar sarkin Kano. Duk da cewa shi ne sarkin wakar sarkin Kano, amma kuma hakan bai sa mutane sun ja da baya da al'amarin ba, duba da yanayin yadda sarkin wakar sarkin Kano ya zama na ɗaya a masana'antar da duka duniya baki ɗaya. Tabbas abin ya zo da abin mamaki tare da abin al'ajabi, duba da yanayin yadda labarin da muke baku ya zo da abin mamaki. Akwai manya-manyan fadawa a bayansa tare da wata babbar mota gagaruma, wato ƙirar Jeep, wacce ya siye ta kusan naira miliyan 300 ko 400, a yayin da ya tafi wajen taro aka masa naɗin sarkin waƙar sarkin ƙasar Hausa har ta kai ga manyan mawaƙa sun yi. A hakan ba mu tsaya a ko'ina ba, muka ce muku za mu ci gaba da baku labarin Nura M Inuwa sarki mai zamani. Nura M Inuwa shi ne sarki mai zamani wanda ya kerawa wanda ake kiran shi da Mahadi, wanda masoyansa cincirin da suke jiran album ɗinsa mai tarin albarka tare da tarin alfarma. Duk da cewa labarin namu na tsayi sosai, tabbas wannan babban abin takaici ne duba da abin da yake shirin faruwa a wannan masana'anta ta Kannywood. Abin da yake matukar bani mamaki shine rayuwar sarkin waka da kuma rayuwar Dauda da muka hutu rara.
Tabbas rayuwar sarkin waƙa da rayuwar Dauda da muka huta rara akwai ban abin al'ajabi tare da kuma sarki Nura M Inuwa. Za mu fara da Naziru sarkin waƙa kafin mu garzaya mu je wajen Dauda da muka huta rara kuma mu ƙara komawa asalin wajen Nura M Inuwa. Tabbas rayuwa ta musamman idan har muka ɗauko muka yi duba da al'amarin yadda duniya take a halin yanzu, za mu ce tabbas rayuwar tasu tana cike da wani abubuwan al'ajabi. Duba da labarin da za mu baku za ku tabbatar da zancen da muke faɗa dalla-dalla sanka-sanka. Akwai yiwuwar Nura M Inuwa ya kere dukkan waɗannan mawaƙa guda biyu da kuke kallo. Duba da rayuwarsu da rayuwarsa akwai bambanci. Bari mu fara da asalin tarihin da muka ji a game da sarki mai zamani wato sarkin waƙa. Duk da cewa Nura M Inuwa shine asalin mahadi, amma labarin shine za mu fara da shi dalla-dalla ta yadda za ku fahimta yadda za ku gane. Da farko dai Naziru sarkin waƙa haifaffe ne a garin Kano. Tabbas garin Kano gari ne mai tarin jama'a. Akwai unguwanni da dama kamar yadda za mu lissafo muku, sannan kuma akwai kasuwanni da dama. Da farko dai wata rana da na tafi Kano ba zan manta ba, na wuce Sauna na je na 'Yan Kaba. Sauka na 'Yan Kaba na ce kai zan shiga Saunan nan na ga me yake faruwa a Sauna. Na shiga cikin Sauna ba zan manta ba, na yi kwana ɗaya a Sauna na tafi har can inda ake fasa dutse wato Kurosha. Daga nan na zagayo na dawo sai na zo ni a tashar 'Yan Kaba na tafi bayan 'Yan Kaba na tafi wani anguwa da ake ce masa Tokarawa. Bayan na fito a Tokarawa na tafi wajen Cross na tafi Dakata. Daga Dakata na hau kan mashin ba zan manta na shiga Tishama. Da na fito a Tishama direct ban tsaya a ko ina ba, na wuce na tafi a anguwan da ake cewa Hotoro. A Hotoro kam na yawo sosai, na shiga Hotoro, Tsamiyar Boka, na shiga Farawa, na shiga dai unguwanni da dama. Daga nan na wuce na tafi Taroni, daga Taroni na shiga GRA. Fita na a GRA ke da wuya sai na garzaya na shiga Nasarawa. Na ga gidan gwamna. Gidan gwamna ya haɗu sosai. Daga nan na ce kai dole in tafi kofar gidan sarki. Na tafi kofar gidan sarki na ga abubuwan al'ajabi da dama a yayin da na wuce na ƙara zagayawa na tafi wanga anguwa mai tarin alfarma da tarin abubuwan mamaki. Wannan anguwa ne, wannan anguwar da na shiga. Na tafi anguwar shi ne ake kira da ƙofar Wambai, ƙofar Waika, ƙofar Na'isa, ƙofar Ɗan Agundi. Daga nan na garzaya na wuce na tafi gidan sarkin waƙa. Tabbas abin da na gani a gidan sarkin waƙa ya zo min da abubuwan mamaki tare da abin al'ajabi. A yayin da muka garzaya ɓangaren Dauda da muka huta rara kuwa a yau ake naɗinsa a matsayin sarkin waƙar sarkin Kano. Duk da cewa shi ne sarkin waƙar sarkin Kano, amma kuma hakan bai sa mutane sun ja da baya da al'amarin ba, duba da yanayin yadda sarkin waƙar sarkin Kano ya zama na ɗaya a masana'antar da duka duniya baki ɗaya. Tabbas abin ya zo da abin mamaki tare da abin al'ajabi, duba da yanayin yadda labarin da muke baku ya zo da abin mamaki. Akwai manya-manyan fadawa a bayansa tare da wata babbar mota gagaruma wato ƙirar Jeep, wacce ya siye ta kusan naira miliyan 300 ko 400 a yayin da ya tafi wajen taro aka masa naɗin sarkin waƙar sarkin ƙasar Hausa, har ta kai ga manyan mawaƙa sun yi. A hakan ba mu tsaya a ko ina ba, muka ce muku za mu ci gaba da baku labarin Nura M Inuwa sarki mai zamani. Nura M Inuwa shi ne sarki mai zamani wanda ya kerawa, wanda ake kiran shi da mahadi, wanda masoyansa cincirin da suke jiran album ɗinsa mai tarin albarka tare da tarin alfarma. Duk da cewa labarin namu na tsayi sosai. Tabbas wannan babban abin takaici ne, duba da abin da yake shirin faruwa a wannan masana'anta ta Kano. Abin da yake matuƙar bani mamaki shine rayuwar sarkin waƙa da kuma rayuwar Dauda da muka huta rara. Tabbas rayuwar sarkin waƙa da rayuwar Dauda da muka huta rara akwai ban abin al'ajabi tare da kuma sarki Nura M Inuwa. Za mu fara da Naziru sarkin waƙa kafin mu garzaya mu je wajen Dauda da muka huta rara kuma mu ƙara komawa asalin wajen Nura M Inuwa. Tabbas rayuwa ta musamman idan har muka ɗauko muka yi duba da al'amarin yadda duniya take a halin yanzu, za mu ce tabbas rayuwar tasu tana cike da wani abubuwan al'ajabi. Duba da labarin da za mu baku za ku tabbatar da zancen da muke faɗa dalla-dalla sanka-sanka. Akwai yiwuwar Nura M Inuwa ya kere dukkan waɗannan mawaƙa guda biyu da kuke kallo. Duba da rayuwarsu da rayuwarsa akwai bambanci. Bari mu fara da asalin tarihin da muka ji a game da sarki mai zamani wato sarkin waƙa. Duk da cewa Nura M Inuwa shine asalin mahadi, amma labarin shine za mu fara da shi dalla-dalla ta yadda za ku fahimta yadda za ku gane. Da farko dai Naziru sarkin waƙa
haifaffe ne a garin Kano. Tabbas garin Kano gari ne mai tarin jama'a. Akwai unguwanni da dama kamar yadda za mu lissafo muku, sannan kuma akwai kasuwanni da dama. Da farko dai wata rana da na tafi Kano ba zan manta ba, na wuce Sauna, na je na 'Yan Kaba. Sauka na a 'Yan Kaba na ce kai zan shiga Saunan nan na ga me yake faruwa a Sauna. Na shiga cikin Sauna ba zan manta ba, na yi kwana ɗaya a Sauna na tafi har can inda ake fasa dutse wato Kurosha. Daga nan na zagayo na dawo sai na zo ni a tashar 'Yan Kaba, na tafi bayan 'Yan Kaba na tafi wani anguwa da ake ce masa Tokarawa. Bayan na fito a Tokarawa na tafi wajen Cross, na tafi Dakata. Daga Dakata na hau kan mashin ba zan manta, na shiga Tishama. Da na fito a Tishama direct ban tsaya a ko ina ba, na wuce na tafi a anguwan da ake cewa a Hotoro. A Hotoro kam na yawo sosai, na shiga Hotoro, Tsamiyar Boka, na shiga Farawa, na shiga dai unguwanni da dama. Daga nan na wuce na tafi Taroni, daga Taroni na shiga GRA. Fita na a GRA ke da wuya, sai na garzaya na shiga Nasarawa. Na ga gidan gwamna ya haɗu sosai. Daga nan na ce kai dole in tafi kofar gidan sarki. Na tafi kofar gidan sarki, na ga abubuwan al'ajabi da dama a yayin da na wuce na ƙara zagayawa na tafi wanga anguwa mai tarin alfarma da tarin abubuwan mamaki. Wannan anguwa ne, wannan anguwar da na shiga. Na tafi anguwar shi ne ake kira da ƙofar Wambai, ƙofar Waika, ƙofar Na'isa, ƙofar Ɗan Agundi. Daga nan na garzaya na wuce na tafi gidan sarkin waƙa. Tabbas abin da na gani a gidan sarkin waƙa ya zo min da abubuwan mamaki tare da abin al'ajabi. A yayin da muka garzaya ɓangaren Daura da muka huta rara kuwa, a yau ake naɗinsa a matsayin sarkin waƙar sarkin Kano. Duk da cewa shi ne sarkin waƙar sarkin Kano, amma kuma hakan bai sa mutane sun ja da baya da al'amarin ba, duba da yanayin yadda sarkin waƙar sarkin Kano ya zama na ɗaya a masana'antar da duka duniya baki ɗaya. Tabbas abin ya zo da abin mamaki tare da abin al'ajabi, duba da yanayin yadda labarin da muke baku ya zo da abin mamaki. Akwai manya-manyan fadawa a bayansa tare da wata babbar mota gagaruma wato ƙirar Jeep, wacce ya siye ta kusan naira miliyan 300 ko 400 a yayin da ya tafi wajen taro aka masa naɗin sarkin waƙar sarkin ƙasar Hausa, har ta kai ga manyan mawaƙa sun yi. A hakan ba mu tsaya a ko ina ba, muka ce muku za mu ci gaba da baku labarin Nura M Inuwa, sarki mai zamani. Nura M Inuwa shi ne sarki mai zamani wanda ya kerawa, wanda ake kiran shi da Mahadi, wanda masoyansa cincirin da suke jiran album ɗinsa mai tarin albarka tare da tarin alfarma. Duk da cewa labarin namu na tsayi sosai, tabbas wannan babban abin takaici ne, duba da abin da yake shirin faruwa a wannan masana'anta ta Kano. Abin da yake matukar bani mamaki shine rayuwar sarkin waka da kuma rayuwar Dauda da muka huta rara. Tabbas rayuwar sarkin waka da rayuwar Dauda da muka huta rara akwai ban abin al'ajabi, tare da kuma sarki Nura M Inuwa. Za mu fara da Naziru sarkin waka kafin mu garzaya mu je wajen Dauda da muka huta rara, kuma mu ƙara komawa asalin wajen Nura M Inuwa. Tabbas rayuwa ta musamman, idan har muka ɗauko muka yi duba da al'amarin yadda duniya take a halin yanzu, za mu ce tabbas rayuwar tasu tana cike da wani abubuwan al'ajabi. Duba da labarin da za mu baku, za ku tabbatar da zancen da muke faɗa dalla-dalla, sanka. Akwai yiwuwar Nura M Inuwa ya kere dukkan waɗannan mawaƙa guda biyu da kuke kallo. Duba da rayuwarsu da rayuwarsa akwai bambanci. Bari mu fara da asalin tarihin da muka ji a game da sarki mai zamani wato sarkin waka. Duk da cewa Nura M Inuwa shine asalin Mahadi, amma labarin shine za mu fara da shi dalla-dalla ta yadda za ku fahimta, yadda za ku gane. Da farko dai Naziru sarkin waka haifaffe ne a garin Kano. Tabbas garin Kano gari ne mai tarin jama'a. Akwai unguwanni da dama kamar yadda za mu lissafo muku, sannan kuma akwai kasuwanni da dama. Da farko dai wata rana da na tafi Kano ba zan manta ba, na wuce Sauna, na je na 'Yan Kaba. Sauka na a 'Yan Kaba na ce kai zan shiga Saunan nan na ga me yake faruwa a Sauna. Na shiga cikin Sauna ba zan manta ba, na yi kwana ɗaya a Sauna na tafi har can inda ake fasa dutse wato Kurosha. Daga nan na zagayo na dawo sai na zo ni a tashar 'Yan Kaba, na tafi bayan 'Yan Kaba na tafi wani anguwa da ake ce masa Tokarawa. Bayan na fito a Tokarawa na tafi wajen Cross, na tafi Dakata. Daga Dakata na hau kan mashin ba zan manta, na shiga Tishama. Da na fito a Tishama direct ban tsaya a ko ina ba, na wuce na tafi a anguwan da ake cewa Hotoro.
a hotoro kam na yawo sosai, na shiga hotoro, tsamiyar boka, na shiga farawa, na shiga dai unguwanni da dama. Daga nan na wuce na tafi Tarauni, daga Tarauni na shiga GRA. Fita na a GRA ke da wuya, sai na garzaya na shiga Nasarawa. Na ga gidan gwamna. Gidan gwamna ya haɗu sosai. Daga nan na ce kai dole in tafi kofar gidan sarki. Na tafi kofar gidan sarki, na ga abubuwan al'ajabi da dama a yayin da na wuce na ƙara zagayawa na tafi wanga anguwa mai tarin alfarma da tarin abubuwan mamaki. Wannan anguwa ne, wannan anguwar da na shiga. Na tafi anguwar shi ne ake kira da ƙofar Wambai, ƙofar Waika, ƙofar Na'isa, ƙofar Ɗan Agundi. Daga nan na garzaya na wuce na tafi gidan sarkin waƙa. Tabbas abin da na gani a gidan sarkin waƙa ya zo min da abubuwan mamaki tare da abin al'ajabi. A yayin da muka garzaya ɓangaren Daura da muka huta rara kuwa, a yau ake naɗinsa a matsayin sarkin waƙar sarkin Kano. Duk da cewa shi ne sarkin waƙar sarkin Kano, amma kuma hakan bai sa mutane sun ja da baya da al'amarin ba, duba da yanayin yadda sarkin waƙar sarkin Kano ya zama na ɗaya a masana'antar da duka duniya baki ɗaya. Tabbas abin ya zo da abin mamaki tare da abin al'ajabi, duba da yanayin yadda labarin da muke baku ya zo da abin mamaki. Akwai manya-manyan fadawa a bayansa tare da wata babbar mota gagaruma, wato ƙirar Jeep, wacce ya siye ta kusan naira miliyan 300 ko 400 a yayin da ya tafi wajen taro aka masa naɗin sarkin waƙar sarkin ƙasar Hausa, har ta kai ga manyan mawaƙa sun yi. A hakan ba mu tsaya a ko'ina ba, muka ce muku za mu ci gaba da baku labarin Nura M Inuwa, sarki mai zamani. Nura M Inuwa shi ne sarki mai zamani wanda ya kerawa, wanda ake kiran shi da Mahadi, wanda masoyansa cincirin da suke jiran album ɗinsa mai tarin albarka tare da tarin alfarma. Duk da cewa labarin namu na tsayi sosai, tabbas wannan babban abin takaici ne, duba da abin da yake shirin faruwa a wannan masana'anta ta Kano. Abin da yake matuƙar bani mamaki shine rayuwar sarkin waƙa da kuma rayuwar Dauda da muka huta rara. Tabbas rayuwar sarkin waƙa da rayuwar Dauda da muka huta rara akwai ban abin al'ajabi, tare da kuma sarki Nura M Inuwa. Za mu fara da Naziru sarkin waƙa kafin mu garzaya mu je wajen Dauda da muka huta rara, kuma mu ƙara komawa asalin wajen Nura M Inuwa. Tabbas rayuwa ta musamman, idan har muka ɗauko muka yi duba da al'amarin yadda duniya take a halin yanzu, za mu ce tabbas rayuwar tasu tana cike da wani abubuwan al'ajabi. Duba da labarin da za mu baku, za ku tabbatar da zancen da muke faɗa dalla-dalla, sanka. Akwai yiwuwar Nura M Inuwa ya kere dukkan waɗannan mawaƙa guda biyu da kuke kallo. Duba da rayuwarsu da rayuwarsa akwai bambanci. Bari mu fara da asalin tarihin da muka ji a game da sarki mai zamani, wato sarkin waƙa. Duk da cewa Nura M Inuwa shine asalin Mahadi, amma labarin shine za mu fara da shi dalla-dalla ta yadda za ku fahimta, yadda za ku gane. Da farko dai Naziru sarkin waƙa haifaffe ne a garin Kano. Tabbas garin Kano gari ne mai tarin jama'a. Akwai unguwanni da dama kamar yadda za mu lissafo muku, sannan kuma akwai kasuwanni da dama. Da farko dai wata rana da na tafi Kano, ba zan manta ba, na wuce Sauna, na je na 'Yan Kaba. Sauka na 'Yan Kaba na ce kai zan shiga Sauna nan na ga me yake faruwa a Sauna. Na shiga cikin Sauna, ba zan manta ba, na yi kwana ɗaya a Sauna, na tafi har can inda ake fasa dutse, wato Kurosha. Daga nan na zagayo na dawo, sai na zo ni a tashar 'Yan Kaba, na tafi bayan 'Yan Kaba, na tafi wani anguwa da ake ce masa Tokarawa. Bayan na fito a Tokarawa, na tafi wajen Cross, na tafi Dakata. Daga Dakata na hau kan mashin, ba zan manta, na shiga Tishama. Da na fito a Tishama direct, ban tsaya a ko'ina ba, na wuce na tafi a anguwan da ake cewa Hotoro. A Hotoro kam na yawo sosai, na shiga Hotoro, tsamiyar boka, na shiga farawa, na shiga dai unguwanni da dama. Daga nan na wuce na tafi Tarauni, daga Tarauni na shiga GRA. Fita na a GRA ke da wuya, sai na garzaya na shiga Nasarawa. Na ga gidan gwamna. Gidan gwamna ya haɗu sosai. Daga nan na ce kai dole in tafi kofar gidan sarki. Na tafi kofar gidan sarki, na ga abubuwan al'ajabi da dama a yayin da na wuce na ƙara zagayawa na tafi wanga anguwa mai tarin alfarma da tarin abubuwan mamaki. Wannan anguwa ne, wannan anguwar da na shiga. Na tafi anguwar shi ne ake kira da ƙofar Wambai, ƙofar Waika, ƙofar Na'isa, ƙofar Ɗan Agundi. Daga nan na garzaya na wuce na tafi gidan sarkin waƙa. Tabbas abin da na gani a gidan sarkin waƙa ya zo min da abubuwan mamaki tare da abin al'ajabi. A yayin da muka garzaya ɓangaren Daura da muka huta rara kuwa, a yau ake naɗinsa a matsayin sarkin waƙar sarkin Kano. Duk da cewa shi ne sarkin waƙar sarkin Kano, amma kuma hakan bai sa
mutane sun ja da baya da al'amarin ba, duba da yanayin yadda sarkin waƙar sarkin Kano ya zama na ɗaya a masana'antar da duka duniya baki ɗaya. Tabbas abin ya zo da abin mamaki tare da abin al'ajabi, duba da yanayin yadda labarin da muke baku ya zo da abin mamaki. Akwai manya-manyan fadawa a bayansa tare da wata babbar mota gagaruma wato ƙirar Jeep, wacce ya siye ta kusan naira miliyan 300 ko 400 a yayin da ya tafi wajen taro aka masa naɗin sarkin waƙar sarkin ƙasar Hausa, har ta kai ga manyan mawaƙa sun yi. A hakan ba mu tsaya a ko'ina ba, muka ce muku za mu ci gaba da baku labarin Nura M Inuwa, sarki mai zamani. Nura M Inuwa shi ne sarki mai zamani wanda ya kerawa, wanda ake kiran shi da Mahadi, wanda masoyansa cincirin da suke jiran album ɗinsa mai tarin albarka tare da tarin alfarma. Duk da cewa labarin namu na tsayi sosai, tabbas wannan babban abin takaici ne, duba da abin da yake shirin faruwa a wannan masana'anta ta Kannywood. Abin da yake matuƙar bani mamaki shine rayuwar sarkin waƙa da kuma rayuwar Dauda da muka hutu rara. Tabbas rayuwar sarkin waƙa da rayuwar Dauda da muka hutu rara akwai ban abin al'ajabi, tare da kuma sarki Nura M Inuwa. Za mu fara da Naziru sarkin waƙa kafin mu garzaya mu je wajen Dauda da muka hutu rara, kuma mu ƙara komawa asalin wajen Nura M Inuwa. Tabbas rayuwa ta musamman idan har muka ɗauko muka yi duba da al'amarin yadda duniya take a halin yanzu, za mu ce tabbas rayuwar tasu tana cike da wani abubuwan al'ajabi. Duba da labarin da za mu baku, za ku tabbatar da zancen da muke faɗa dalla-dalla, sanka-sanka. Akwai yiwuwar Nura M Inuwa ya kere dukkan waɗannan mawaƙa guda biyu da kuke kallo, duba da rayuwarsu da rayuwarsa akwai bambanci. Bari mu fara da asalin tarihin da muka ji a game da sarki mai zamani wato sarkin waƙa, duk da cewa Nura M Inuwa shine asalin Mahadi, amma labarin shine za mu fara da shi dalla-dalla ta yadda za ku fahimta, yadda za ku gane. Da farko dai Naziru sarkin waƙa haifaffe ne a garin Kano. Tabbas garin Kano gari ne mai tarin jama'a, akwai unguwanni da dama kamar yadda za mu lissafo muku, sannan kuma akwai kasuwanni da dama. Da farko dai wata rana da na tafi Kano, ba zan manta ba, na wuce Sauna, na je na 'Yan Kaba. Sauka na 'Yan Kaba na ce kai zan shiga Sauna nan na ga me yake faruwa a Sauna. Na shiga cikin Sauna, ba zan manta ba, na yi kwana ɗaya a Sauna, na tafi